صلي على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين سيدنا مولانا وحبيب قلوبنا أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد صلى الله عليه وآله الطيبين الطاهرين وأصحاب المنتجبين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن شاء الله أشي غبدا ونن زماد مكي مجلسي wanda muka yi bayani akan darajoji na shugaban halitta Muhammad Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad. Muna cikin bayani ne akan abin da ya shafi ɗabi'un manzon Allah. Allah yana cewa innaka ala khuluqin azim. Lalle kai kana kan ɗabi'u manya-manya masu daraja. Wannan ya sanya Allah subhanahu wata'ala yake ce mana laqad manna Allahu 'alal mu'minina ib'asa fihim rasulan min anfusihim. Haqiqa Allah subhanahu wata'ala yayi baiwa wa mu'minai tunda ya aiko manzo daga cikin su. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina ib'asa fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وأن أتكين سورة آل عمران الله سبحانه وتعالى يكتو حقيقة الله يبيوا ومؤمني تندي أيكو منزو دغا تكين سو أو نكرا من أنفسكم تندي أيكو منزو دغا مفي درجة ذرككا واتوزوريا شو وأن منزو shine Muhammad Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Wannan manzo Allah ya ce yatlu alaihim ayatihi yana karanta wa mu'mini ayoyinsa wa yuzakkihim kuma yana tsarkake su wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma yana kuma sanar da su littafi shine alqur'ani da kuma hikima wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin. Ko da yake su al'umma su mutane kafin zuwan wannan manzo sun kasance ne a cikin bata, amma zuwan wannan manzo da ya zo da shiriya, ya zo da hanyar tsira, ya zo da ainihin abinda zai tsarkake su mutane, sai Allah ta'ala ya shiryatar da wanda suka nemi shiriya su ne mu'mini. Da haka Allah ta'ala yake cewa qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Ya Rasulullah, ka faɗa wa kowa da kowa, duk wanda ya kasance yana son Allah, Allah ya ce fattabi'uni to ku bi manzansa, ku bi ni, in ji manzon Allah. Yuhibbukumullah, sai Allah ya so ku, wa yaghfir lakum dhunubakum, ya gafarta muku zunubanku. Wannan duk suna daga cikin ayoyi da suke nuna hanyar kaiwa zuwa ga Allah ya so ka, shine bin manzon Allah. Idan kana son Allah ya so ka, to labudda ya zamo ka bi manzon Allah a rayuwanka, a magananka, a zantukanka, a mu'amalanka. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala yake cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana rajula wal yawmal akhir wa zakara Allah katsiran. Haqiqa ku musulmai kuna da kyakkyawan abun koyi ga shi manzon Allah a cikin dukkan komai naku, a magana ne ko a aiki ko a mu'amala ko a zamantakewa ko a kasuwanci ne ko a komai na rayuwar ɗan adam. To muna da kyakkyawan abun koyi da za mu koya daga shi shugaban halitta. Sai Allah ta'ala ya kawo wannan liman kana rajula wal yawmal akhir, wato ga wanda yake ƙaunan Allah, yake ƙaunan ya samu rahama na Allah ta'ala a ranar lahira, wa zakarallah kasiran kuma ya zamo mai ambaton Allah da yawa, shine yake koyi da manzon Allah a rayuwansa a cikin komai na rayuwar shi. To muna cikin bayani akan abin da ya shafi akhlaq, wato ɗabi'un manzon Allah.
cikin manaqib na Ibn Shahr al-Ashu ya rawaito hadisi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasance kafin qabla al-ba's kafin a aiko shi mausufan bi 20 khaslatan min khisal al-anbiya manzon Allah kafin a aiko shi a matsayin annabi to ya kasance yana da dabi'o'i guda 20 daga cikin dabi'un annabawa wanda mutane a zamanin sa sun shaida haka wato tun kafin Allah ya aiko shi a matsayin annabi a shelanta cewa shi annabin Allah ne to mutane a zamanin sa sun shaida yana da wa'annan dabi'u lawin farada wahid bi ahdiha da a ce manzon Allah zai kadaitu da ɗaya kawai a ce ɗaya sufantu da shi da dalla ala jalali to da wannan sufantuwa da wannan ɗabi'a din ya nuna irin girma da ɗaukaka na manzon Allah ba kaifa manista ma atfi to ya kake tsammani ɗabi'u guda 20 din nan da suka sufantu da suka tattaru a jikin manzon Allah kana nabiyyan shi annabi ya kasance manzon Allah ya kasance annabi ne wanda Allah ta'ala ya zaba yake mishi wani aminan sannan kuma shine aminaccen Allah kamar yanda yazo a cikin ruwaya manzon Allah yake cewa wallahi ni ne amintaccen Allah a sama kuma ni ne amintaccen Allah a ƙasa sadiqan manzon Allah ya kasance mai gaskiya ne wannan a zamanin sa mutanen zamanin sa da masoya da makiya sun tabbatar da cewa ba mai gaskiya a zamanin manzon Allah kamar shi manzon Allah haziqan kuma shi haziqi ne asilan shi mai daraja ne nabilan mai falala ne makinan wanda yake wato tabbatacce ne fasihan kuma shi mai fasaha ne ma'abocin fasaha ne yana magana da jawami'il kalim yana magana a takaice amma yana da ma'ana a cikin kalmomin da yayi furuci da su nasihan shi manzo Allah mai nasiha ne aqilan manzo Allah mai hankali ne fadilan manzo Allah mai falala ne abidan sunnan kuma shi abidi ne zahidan manzo Allah mai zuhud ne sakhiyan manzo Allah mai baiwa ne mai kyauta ne kamiyan sannan kuma shi jarumi ne ba rago bane qani'an manzo Allah mai wadatuwa ne da dan abin da Allah ya bashi baya sa idanu ya dubi abin da yake ga mutane a abin da yayi samu sai wadaci da shi in babu sai hakura mutawabi'an sannan manzo Allah mai tawabi'u ne kamar yanda muka karanta a baya haliman manzo Allah mai juriya ne mai hakuri ne halim ne mai hade fushi rahiman shi manzo Allah mai jin kai ne ngayuran sannan manzo Allah mai kishi ne yana da kishi ba kishi irin na jahilai ba yana kishi a cikin abin da yake mai kyau cikin abin da Allah yake so yana mai kin abin da Allah baya so saburan manzo Allah mai hakuri ne muwafiqan wanda yake ko muwafiq ne duk wanda ya zo ga manzon Allah to zai same shi ainihin wato manzon Allah ba wanda ya kai shi murafiqan sannan shi yakan yi zamantaka da kowa yakan yi mu'amala da mutane yakan yi zamantaka da su lam yukhalid munajjiman wala kahinan wala ayyafan manzon Allah bai taba haduwa ko yi mu'amala da masu taurari ba masu bokanci ko masu ainihin wato tsubbu manzo Allah bai taba mu'amala da wa'annan ba baya mu'amala da munajjamun baya mu'amala da ainihin wanda za su zo su ce ma to tauraro kaza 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 tauraro kaza saboda manzo Allah baya mu'amala da wannan sannan kuma manzo Allah baya mu'amala da boka manzo Allah kuma baya mu'amala da wanda yake da awan ya san abin da yake nan gaibu a wancan lokacin kusan su ne waɗanda suke wa mutane ainihin a wato suke shugabantar mutane to a zamanin manzo Allah har ya taso baya mu'amala da irin waɗannan
a cikin Tabaqatul Kubra Anas ya rawaito hadisi yana cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam ahsanan nasi khuluqan, manzon Allah shine mafi kyawun mutane dabi'a. Dabi'un manzon Allah gabaki dai ba ne ruwa, komai ka gani daga manzon Allah na dabi'a ko hali ko mu'amala, to zaka samu shine mafi kyawun dabi'a ko hali ko mu'amala da ka taba gani. Komai na manzon Allah special ne wanda Allah ta'ala ya yi masa. Shi yasa manzon Allah yake cewa addabani rabbi, ubangiji na shi ya tarbiyantar da ni, fa hasana ta'dibi, kuma yake wa tarbiyantar da ni. To shine yake cewa kana rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ahsanan nasi khuluqan, shi manzon Allah shine mafi kyawun mutane a dabi'a da hali. An tambayi ummul mu'mina Aisha dangane da dabi'un annabi a cikin gida, sai ta ce kana ahsanan nasi khuluqan, shine mafi kyawun mutane a dabi'a da hali da mu'amala da zamantakewa. Lam yakun fahishan wala mutafahishan, shi bai zamo mai ainihin alfasha ba, wato ba wani abin da zaka gani mummuna tare da shi ko abin da yake na alfasha babu. Wala sahaban fil aswaq, sannan manzo Allah baya kururuwa a kasuwa, ya magana wane ko ya daga muryansa, a'a manzo Allah baya ba mai surutu ne ko yayi kururuwa a kasuwa ba. Wala yazi bi sayati misliha, sannan idan an mushi mummuna baya rama da mummuna, baya saka mummuna da mummuna, idan an mushi mummuna sai ya mayar da kyakkyawa. Walakin ya'fu wa yasfu, shi manzo Allah kamar yadda ummul mu'mina take bayani, shi manzo Allah yakan yi afwa sai ya rangume. Idan an bata masa, an musguna mishi, an aikata mummuna gare shi, sai ya afwa ya rangume. Wannan kaga duk dabi'u ne da ake bukatan duk wani musulmi ya siffantu da shi, shine imani da manzon Allah, shine kuma tsayawa da haƙƙin manzon Allah, kamar da manzon Allah a matsayin uswa wanda ya zama abun koyi gare ka. A Tabaqatul Kubra hadisi daga Ka'ab al-Akhbar yana cewa lamma su'ila annatin nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam fi tawrati, lokacin da aka tambaye dangane da siffofin annabi a taura, shi bai yahudi ne, Ka'ab al-Akhbar, an tambaye shi cewa to yaya ko menene dabi'un siffofin annabi a cikin littafin ku a taura, sai bayani cewa najiduhu Muhammad bin Abdullah, mun same shi a cikin at-Taura sunan shi Muhammad dan Abdullah. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Mahaifansa a Makka, inda zai hijira a Madina tayyiba. Ya rinka bayani har yazo yana cewa laisa bi fahashin, shi ba mai alfahasha bane. Wala bi sahabin fil aswa, sannan ba mai kururuwa ne ko surutu a kasuwa ba. Wala yukafiu bi sayati, bayya mayar da mummuna idan an masa mummuna. Walakin ya'fu wa yasfahu, sai dai manzon Allah yakan yi afwa wa yakfiru, ya kuma ya gafara idan an munana mishi. Me yake menene wayannan ruwayoyi suke nuna mana? Ana son ya zama mun siffantu da wannan siffofi da dabi'un shi manzon Allah, shine addini din, shine kuma kira zuwa ga manzon Allah, kamar yadda Imam Ja'far sallallahu alaihi wasallam yake cewa kunu du'atul lana bi ghayri alsinatikum, ku zama masu kira gare mu ba sai kun yi magana ba ko sun yi wa'azi, mutane su ga kyawawan dabi'u daga gare ku, a zantukanku, a mu'amalanku, a zamantakewanku. Wanda yau in ka duba abinda aka rasa ne daga musulmi da yawa, yau in da yawa an kai mu'amala da musulmi sai ka ga musulunci yayi gabas, su sun yamma ne a ɗabi'unsu da halayensu. Abin kunya ne ka ga kai mu'amala da musulmi yayi maka ƙarya, ko kai mu'amala da musulmi ya saba alƙawari har ma ya zama ruwan dare, za ka a ce banda African time. Abin kunya ne
yau kaga musulmi baya taimakon dan uwansa musulmi yau ga raunana nan ga talaka nan ga miskine nan an shiga wani yanayi amma za ka ga masu kuɗi nan musulmi har ma wanda ba musulmi ba za ka ga suna cewa to ai masu kuɗin kasan duk a wajen ku ne suke ya kai mutanen ku suke bara wannan akwai wanda mun yi magana da shi ba musulmi bane daga ci abin da yake bashi mamaki shine ya aka yi masu kuɗin Najeriya yanda yake fadi cewa kusan cikin a cikin kashi 100 sama da kashi 70 din musulmi ne kuma ƴan arewa amma kuma ƴan arewa su suke bara yace yana daga ci abin da ya hana shi wai shiga musulunci saboda shi ba zai bara ba yace wai suke maka in zaka shiga musulunci sai kai bara yace ba gashi nan ba yace duk wanda ka ganshi musulmi sai yayi bara da sauransu haka to wannan kaga dai yana daga cikin ainihin munanan dabi'u na rashin siffantuwa da musulunci na rashin koyi da manzon Allah wanda ya zamo hanyoyi ya zamo daga cikin hanyoyin da wanda ba musulmi suna munana wa musulunci suna munana wa musulunci to wajibi ne akan a koda yaushe ya zamo manzon Allah shine samfurin rayuwarmu a wajen magana ne ko ku a wajen mu'amala kin dan an ganka za a ga kai koyi manzon Allah a cikin rayuwanka a magananka ne ko a mu'amala ko a zantuka ko abin da yake kama da haka a cikin tabaqatul kubra an hasan yana cewa inna rahadan min ashabin nabi wa'insu jama'a daga cikin sahabban annabi istama'u sun taru faqalu suka ce law arsalna ila ummahatil mu'minina da za mu aika wa iyayen mu'mine matan annabi fa sa'annahunna mutambesu amma nahalu alaihi abinda manzon Allah ya kasance yana yi na aiki a cikin gida la'allana an nattadiya bihi la'alla sai mu koyi da annabi nan sahabban annabi ne daga cikin sahabbai suka hadu suka ce su aika su tambayi matan annabi ya annabi yake rayuwa ya dabi'un manzon Allah ya mu'amalan manzon Allah ya nene halayen manzon Allah domin su yi koyi da shi fa arsalu ila hazihi summa hazihi sai suka aika ga matar manzon Allah wancan suka aika mu wancan suka aika mu wancan fa ja'a ar-rasul bi amrin wahid sai duk dan sakon nan dan aike da suka aika sai ya zo musu da sako guda daya innakum tas'aluna an khuluqin nabiyikum cewa fa ku fa kuna tambaya akan dabi'un annabinku sallallahu alaihi wa sallam duka amsan shine wa khuluquhu qur'an dabi'un annabi shine qur'ani rayuwar manzo Allah shine qur'ani maganar manzo Allah qur'ani ne tafiyar manzo Allah qur'ani ne zaman takewar manzo Allah qur'ani mu'amalan manzo Allah qur'ani ne komai na rayuwa na manzon Allah Qur'ani ne wa khuluquhu al-Qur'an shine muke magana manzon Allah shine Qur'anin nadi wanda in ka dubi dabi'un musulmai da Qur'ani da koyon Qur'ani za ka ga an yi nesa sai in ka zo lokacin sallah ne ko da azumi nan ne za ka gane akwai musulmi amma wajen dabi'u in ka je kasuwa za ga ba gaskiya ba amana ba cika alƙawari akwai ha'inci da algush ha kuma in ka je a cikin angon musulmi ne ko garukan musulmi za ka ga abubuwa na sabo na munanan ɗabi'u ga ƙazanta in ka je angonin musulmi ko gidajen musulmi za ka ga akwai ƙazanta wanda ba su da addini muna ganin su tura ne mu ce su kafirai ne je ka garinsu kaga yanda je kai gidajensu kaga yanda suke da tsafta wanda mu musulunci an gina shi ne akan tsafta amma za ka ga dubi yanda musulmi suke za ka ga babu wannan tsafta ba wa'annan dabi'u din to matan annabi suka ce dabi'un manzo Allah qur'ani ne wa rasulullah sallallahu alaihi wasallam yabitu yusalli wa yanamu kuma suka ce manzo Allah kada ku dauka fa kaman mala'ika ne kawai kan yi bacci
a gida kuma yakan tashi yayin sallah da daddare. Kada ku dauka cewa ai manzo Allah kwata kwata ma baya bacci, waye sumu waye kudiro, yakan yi azumi kuma wani lokaci yakan ci abinci yakan sha ruwa, wani rana ya azumi wani rana baya azumi. Amma duk da haka babu wani a halitta da ya kai manzon Allah samu kamala a dukkan janibobi na kammala. Suka ƙara cewa ya ati ahluhu, kuma yana zuwa wa iyalinsa, yana alaka jinsiya da iyalinsa. So da ka ba wai mala'ika ne aka turo mana wanda baya ci baya sha baya bacci baya aure, a shi yasa ma su kafirai saboda wutun suke cewa mala hazar rasul, wani irin manzo ne wannan, yamshuna fil aswaq, yana zuwa kasuwa yana kaza yana kaza, a gani to wanda mala'ika ne aka aiko shine in yaje kasuwa ko ya ci abinci sai ai mamaki. Amma manzo Allah yace kul innama ana basharun mislukum yuha ilayya, an aiko mana manzo mutun ne domin yayi koyi da mu, ya nuna mana hanyar tsira, ya nuna mana abinda Allah yake so. Wannan shine abin da zama wajibi akan dukkan musulmi. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa zakara Allah katsiran. Kaga sai wanda yake kaunar rahaman Allah shine yake koyi da manzon Allah. Sai wa mai yawan ambaton Allah, mai tuna Allah, wanda yake ya san cewa daga Allah yake, kuma ya zo duniyan nan ne na wucin gadi, kuma zai koma zuwa ga Allah, kuma za a mishi hisabi, to shine yake daukan manzon Allah a matsayin abun koyi a rayuwarsa. Wanda kuma yanda muke bayani yau abin da musulunci yake bukata kenan daga musulmi, ba taron yoyoyo ba, ba yawa musulunci yake bukata. Musulunci yana bukatan musulmai mu'minai masu kyawun dabi'u, domin da kyawun dabi'u ne manzon Allah yayi nasara akan kafirai, da kyawun dabi'u ne da halaye manzon Allah ya zamo cewa ya rinjaye zukata na kafirai, wanda da su makiyansa ne aka waye gari suka zamo mabiya. Hadisi daga Ibrahim bin Muhammad min wulid Ali, daga cikin ayyan sanna Ali karamallahu wajhu, yana cewa kana Ali alaihi salam, Imam Ali Amirul Mu'minin ya kasance izana atan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallam, idan zai siffanta annabi zai yi bayani akan annabi, kamar an tambaye shi wane ne annabi ko ya annabi yake, kala yakan ce wa huwa khatamul nabiyyin, shine cikamakon annabawa. Ajwadun nas kaffan, shine mafi baiwan mutane, ba a taba zuwa wurin annabi a tambaye shi ba ya zama cewa ya hana. Ajwadun nas kaffan wa ajra'un nas sadran, kuma shine mafi karfin zuciya, mafi karfin hali na zuciya, annabi ba rago bane, baya raki baya gajiyawa. Wa asdaqan nasi lahajatan, kuma shine mafi gaskiyar mutane a wajen magana. Wa awfan nasi zimmatan, kuma shine mafi cika alƙawari, ba a taba alƙawari da manzon Allah ya saba alƙawarin da yayi ba, manzon Allah bai taba saba alƙawari ba. Wa alyanuhum arikatan, kuma shine mafi tausayi, mafi taushi afwan, shine mafi taushi wajen mu'amala da mutane, wajen magana ne ko wajen zamantakewa, to manzo Allah shine mafi taushi. Wa akramu ishratan, kuma shine mafi karamci, duk wanda ya zo wurin manzo Allah zai sa manzo Allah ya karama shi, yana sake fuska, yana kuma ainihin wato karban mutane hannu biyu. Mar'ahu badihatan habahu, duk wanda ya ga manzo Allah gani na farko to zai ga kwarjinin manzo Allah, zai dole yana so ko baya so zai girma manzo Allah, komai tsanani gaban mai gaba da manzo Allah, to in ya gamu da manzo Allah sai ya ga yayi lufu, saboda Allah ya sawa manzo Allah haiba da kwarjini, wanda dole ne ya zama cewa an girmama shi. Kaga Abu Jahal tare da tsananin gaban sa
ga manzon Allah da kiyayensa ga manzon Allah in yace bashin mutane baya biya mai taurin biyan bashi ne akwai lokacin da wani maka ya nemi ya biya shi bashin shi yake ya zo ba ɗaya ba biyu ba sai aka ce masa ɗan ziga saboda sun san tsakanin manzon Allah da Abu Jahal akwai gaba da kiyaya to suna son su ga yaya Abu Jahal zai wa manzon Allah sai suka ce je ko wajen wancan mutumin shi zai iya karba maka shi kuma bai san manzon Allah ba haka sai yazo shi da gaske yazo wurin manzon Allah yace na zo wurinka ne ka taimaka min wani ina bin sa bashi na zo ba ɗaya ba biyu ba ya hana ni amma wayancan mutane sun ce na zo wurinka kai zaka iya karba min manzo Allah ya san su sun turo shi ne saboda su ga wani irin cin mutunci za a mishi sai manzo Allah ya ce to tashi mu je sai ya wuce suka tafi gidan Abu Jahal su wayannan mutane kafirai suna bi su suna kallo su ga me zai faru sai ya zamo cewa aini manzo Allah ya ance ya buga kofar gidan Abu Jahal yana fitowa da ya ga manzo Allah sai jikinsa yana mukar lafiya lafiya sai ya ce wannan yana bin ka bashi ko yace eh to biya shi kayansa an ce Abu Jahal cikin gaggawa da rawan jiki nan da nan ya shiga gida sai ya dauko kaya ya biya wannan mutum Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad da haka su kafirai suna gefe da manzo Allah ya tafi shi wannan mutum yana ta murna yana murna cewa tsawon lokacin ya rasa wanda zai karba masa kayan shi amma ga manzo Allah ya abin nan sai su da Abu Jahal ya fi suka ce kai mun dauka zaka yi kaza kaza kai maka yi masa kaza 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 yace ai wani raƙumi amanar raƙumi ne naga ya bude min baki ka suka ce kai dai matsoraci kawai to manzo Allah yana da wannan mar'ahu badihatan habahu duk wanda ya gishi a farkon gani to zaka ga zaka dau'an aukaran zaka girma da Allah Allah ya masa wannan baiwa ka ko a cikin mutane akwai bayan Allah duk rashin kunya mai rashin kunya koda zai zage shi a bayan gidan sa yana ganin sa mai zai sai ga yayi ya sunkuyar da kansa yana girmama shi maza yana magaisuwa na kaskanci to akan samu wannan to manzo Allah man ra'ahu badiyatan habahu wa man khaladahu ma'rifatan ahabahu wanda kuma yayi mu'amala da manzon Allah to zai ga a duniyar nan ba wanda yake so kamar manzon Allah saboda dadin iya mu'amala da dadin zama da manzon Allah kallon manzon Allah kawai ya isa ya ishi mutum ba wanda zai zauna da manzon Allah yaji yana so ya rubu da manzon Allah akwai sahabin da in zai tafi kasuwa sai ya zo ya ga manzo Allah in zai je gida sai ya zo ya ga manzo ya hada fuska da manzo Allah kawai ya ga manzo Allah shine kunciyar shine samun nutsuwansa wata rana ya je ya dawo ya kalli manzo Allah ya sake koma ya dawo ya kalli manzo Allah sai ya tafi gida sai ya gagara zama ya dawo ya sake kallon manzo Allah ya ce lafiya yau ka cin ba yanda ka saba yau ka ƙara hadda abin manzo Allah shi yana lura da shi sai ya ce ya rasulullah in na tafi gida ina cikin iyali na ba na samu nutsuwa sai na zo na kalli fuskanka to sai na tuna in ajali yayi ka koma ga Allah mu muka koma ga Allah kiyama ta tsaya ka tafi matsayinka madaukaka mai daraja madaukakiya aljanna ya kuma zan dinga kallon fuskanka ji wannan dadin da nake ji to shine manzo Allah yace almar'u ma'a man ahabba ilayhi yawmal qiyama sai aka saukar da wancan aya din da Allah subhanahu wa ta'ala ya fada a cikin suratul nisa'i a cikin suratul nisa'i ko ayan da take cewa minan nabiyina wa siddiqina wannan aya din wanda Allah subhanahu wataala ya nuna cewa lalle wanda suka yi imani da Allah da manzo kuma suka bi wayannan tafarki na bayan Allah to Allah zai tayar da su tare da wayannan
ainihin wato bayan Allah annabawa da siddiqai da sauransu Allah ya sanya mu daga ciki to man khalaqahu ma'rifatan ahabbu duk wanda yayi mu'amala da manzon Allah mu'amala na sanayya to zai ga ba wanda yake so a duniya kamar manzon Allah yaqulu na'ituhu mai siffanta manzon Allah yana bayani cewa lam ara qablahu wala ba'dahu mislahu mai siffanta manzon Allah yake cewa wallahi ni ban taba ganin wani mutum kafin manzon Allah irin manzon Allah kun bayan wafatu manzo Allah ban taba ganin wani mutum irin manzan Allah ba wannan mai masufanta manzo Allah wanda ya canza duniya the man who changed the world ka gani a cikin tabaqatul kubra ruwayan hadisi daga ummul mu'mina Aisha kana sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliyanan nasi wa akraman nasi wa kana rajulan min rijalikum illa annahu kana dahakan basaman take cewa manzo Allah shine mafi taushin mutane wajen mu'amala shine mafi karamcin mutane kuma mutun ne daga cikin mutane wato namiji ne daga cikin mazaje nan kinaya ne wato abinda namiji yake yi alaka na miji da mata shi ma yana yi kuma ya kasance mai murmushi ne manzo Allah mai ba hakan basaman yana dariya yana murmushi amma ba dariya da kyalkyalewa ba domin ka kyalkyale dariya har a ji muryanka wannan baya daga cikin dabi'a ta kamamun mutane dan haka manzo Allah halayensa ga baki daya halaye ne wanda yake kyawawa shi yasa Allah ya ce da karkana lakum fi rasulillahi uswatun hasana a wani ruwaya ana siffanta manzo Allah cewa la yaqumu wala yajlisu illa ala zikrillah manzo Allah ba zai taba tashi ba ko ya zauna sai da sunan Allah in zai tashi zai ambaci Allah in zai zauna ma zai ambaci Allah wato duk komai sha'ani na manzo Allah yakan ambaci Allah ma ra'aitu ahadan aksara tabassuman min rasulillah Abdullahi bin Haris yake cewa ni ban taba ganin wani mutum mafi murmushi kamar manzo Allah ba kana zuwa wurin manzo Allah ba zai murtike fuskansa zaka same shi zai karbe ka yana mai fara'a da murmushi an ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wani wata rana mala'ika Jibril ya zo wurin shi yana can saman Makka yana ainihin wato cin abinci sai manzo Allah ya zauna yana ya zo mishi da bayanai da makamantan su haka me muhallin shahidi shine manzo Allah yakan zama kamar da muka bayani a jalsa na baya yakan yi zama irin zaman bayi ya ci abinci ya tankwashe kafansa ya ci abinci ba tare da nuna isa ko girma ko fankama ba wannan dukka suna daga cikin dabi'u da halaye da ake so ya zama cewa musulmi mun siffantu da shi kamar yadda muke bayani a yau duniya tana buƙatuwa ga wannan dabi'u da halaye na manzon Allah don mutane su san wane ne manzon Allah musamman ma a wannan lokaci da muka samu kanmu a ciki wanda aka waye gari mafi girman halitta mafi darajan halitta mafi tsarkakan halitta mafi kammalan halitta shine wane shine Muhammad Rasulullah Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wanda Allah ya ce shi rahama ne wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin wanda Allah ya ce wa innaka la ala khuluqin azim yau shine ya zama abin izgili abun wasa abun kaskantarwa abun wulakantarwa a wannan duniya da muke cikin ta duniyar da akwai musulmi sama da biliyan 1 da rabi wanda suke da wallahi ilaha illallah muhammadur rasulullah wanda ita wannan duniya da abinda ke cikin ta a yau da duk wani abinda wani mai alfahari zai alfahari a wannan duniya to albarkacin Muhammad Rasulullah ne
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Domin shi yazo da haske, ya haskaka duniya, haskensa ita ta haska, ita ta haskaka duniya. Shi yazo da shiriya, ya fitar da mutane daga shiriya, ya fitar da mutane daga duhu zuwa ga shiriya, ya daukaka daraja na dan Adam, ya zo da dokoki da shari'a da koyarwa, wanda yake ba a taba samu wani a doron kasa ya zo da irin shari'a da koyarwa ainihin irin taji, wanda ya dawo da daraja na mutum, ya dawo da daraja na dan Adam, ya koyar da dan Adam yanda zai zauna a ita wannan duniya din, ya koyar da dan Adam yanda zai bauta ubangijinsa, ya koyar da dan Adam yanda zai nisanci kaskantattun dabi'o'i na dabbobi na halaka. Zamo umannan a cikin ta an samu wanda za su yi zane cartoon na batanci ga manzon Allah. To wannan lalle kalubale ne akan dukkan musulmi yau a duniya. Me ya kawo haka har makiya za su rinka munana magana da munana ainihin kalmomi ga manzon Allah? To fa matsala daga musulmi ne. Bawashe yana cewa sai bango ya tsage ka dangare yake samu ya abun. To wayannan fa matsalolin fa, na farko shine abinda aka yi bayan annabi na juyawa amana da manzon Allah ya bar mu wannan al'umma, da cewa mu rike hannu biyu riko da alqurani da ahlul bait. Sai zama ba a yi riko da wannan abubuwa guda biyun ba, musamman ma ahlul bait sai aka dinga bi ana kashe su. In ka dubi abin da ya faru da Sayyida Fatimatu Zahra, wacce ita ce diyarsa tilo da ya bar mana a duniya, kuma ita ce farko a cikin iyalansa wanda ta so mu bin shi. Mu duba abin da ya same ta, ta mutu ne ta yi shahada da bakin cikin abin da musulmi suka mata. Mu duba ainihin mijinta Amirul Mu'minin, khairun nasi ba'da rasul, nafsu rasul shi Sayyidina Ali. Mu duba abin da aka mishi, kashe shi aka yi, musulmi suka kashe shi ba kafirai ba. Mu duba Imam Hassan al-Mustaba, wanda manzo Allah ya ce shi da dan uwansa shugabanni ne, sun tsayu da shugabanci ko ba su tsayu da shi ba? Shi da dan uwansa shugabanni yan aljanna ne. Mu duba su waye suka kashe Imam Hassan, musulmi ne suka kashe shi. Mu duba kanin Imam Hassan, Imam Hussein, wannan bai boye ga kowa ba ma, hatta na Imam Hassan ma bai boye ga kowa ba. Jiya aka turo mun da wani video clip na babban malami da na Maiduguri, Sheikh Sharif Sale ne ko masanin hadisi na ma Afrika, yana bayanin cewa na ma tura mu wasu haka, yana bayanin cewa Muawiya shi ya kashe Imam Hassan, Yazid dan Muawiya kuma shine ya kashe Imam Hussein. Wannan ƴaƴan manzon Allah ne da nassun Qur'ani. To musulman da suka kashe ƴaƴan manzon Allah, kana tsammani za su gadar mana da musulunci manzon Allah? Ba zai yiwu ba. Sun ƴaƴan manzon Allah ba yanda za su gadar mana da musulunci na manzon Allah, sai dai su gadar mana da irin musuluncin su. To kuma abin da yake guda kenan, tun daga wancan lokacin an karkar da mutane, an kawar da mutane da in musulunci na manzon Allah, aka kirkiro hadisi har dazu da muke hira da wayansu shashin yan uwa da suka zo, nake cewa an ce an bar mana alqurani da hadisi. To ka je Buhari ka gani wayansu so mako hadisin annabi ona aka da kai, har ma ana kama mutane wanda suka ki kona nasu a kama su a kulle su a tsare. To yaushe kake tsammani za a bar hakikanin hadisin annabi ya zo gare mu? Shi yasa aka waye gari musulmi da yawa ba san manzon Allah ba, ballantana a yi maganan su san ahlul bait din sa. To wanda ko bai san manzon Allah ba, yanda za ya san musulunci na hakika? To wannan yana ga cin abubuwan da ya faru, aka dinga kirkiran hadisai na batanci da suka na manzon Allah. Shi yasa yau makiya suke amfani da wannan, domin wannan mutumi ko wannan jarida ta Faransa
da wani hadisi ne tai cartoon. Tai cartoon manzon Allah, tai cartoon matan Allah da Brazil. Tai cartoon ainihin matan Zaid. Da makamantan su. Kamar yadda Salman Rushdie shekarun baya can yayi littafin shedan wanda shi ma ya batan matan manzo Allah da musulunci ma gabaki da to haka su ma waɗannan in ka tambaye su za su ce maka ga hadisi na Bukhari ko alitafan hadisi to wannan yana daga cikin abin da ya bada kafa wa makiya suke izgilanci wa musulunci sannan abin na yun shine musulmai sun aje addini a gefe sun kama wani abu na daban da haka sai ya zamo tun ran da manzon Allah ya daga hannun sayyidina Ali a sama a gadir qum yace man kuntu maulahu fa haza Ali maulahu Allahumma wali maulahu wa adi man adahu wa khuzul man khazalahu haka ne ko wansur man nasarahu tun ran da manzon Allah ya daga hannun sayyidina Ali a sama ya daga sama har masu ruwa suka ce ana ganin farin hammatan manzo Allah da na Imam Ali manzo Allah yake cewa duk wanda ya zama ni shugaban sa ne to wannan Aliun da nake rike da hannun sa shi ma shugaban sa ne manzo Allah bai tsaya ne mai ce ubangiji ka jibinci wanda ya jibinci Aliyu ka ki wanda ya ki Aliyu ka wofantar da wanda ya wofantar da Aliyu ka tabar da wanda ya taba Aliyu tun daga wancan lokaci in ka duba yau musulmi ana cikin yanayi na kaskanci da tabewa tare da mu ne mafi khair mu ne khairu umma mu aka ai mu ne muke da manzo Allah mu muke da alqur'ani da sauransu amma yau ba wa'an su wulakantattu a duniya kamar musulmi shi yasa ma manzon ya zamo abin izgiri da wulakanci da cin mutunci shi yasa ma duk inda zaka ga ana yaki to za ka kasashe musulmi suke kashe junan su in kaga ana yunwa to zaka ga dukkan musulmi ne kasashe musulmi ne to musulmi ba za su taba zamowa su samu daukaka sai ran da muka dawo muka rike hannun sayyidina Ali kamar yadda manzo Allah ya daga sama to mu daukaka wannan hannun dubu wannan hannun to lokacin ne dajin mu ta dawo to ba zan tsawaita fiye da haka ba muna magana ne akan dabi'u na manzon Allah wanda Allah ta'ala ya umarce mu da cewa la qarkana lakum fi rasulillahi uswatun hasana to yana da kyau mu fahimta cewa daga cikin hanyoyi na ainihin dawo da hankula zuwa ga musulunci zuwa ga manzon Allah to shine fasuffantuwa da hakikanin musulunci akwai ni bature da ya fassara ya fassara littafin Buhari a cikin muqaddima na Buhari ne na ga wannan wato forward na Buhari yana cewa ya gode wa Allah da ya nuna masa musulunci kafin ya ga musulmi yace domin da ya kafin ya ga musulunci da bai musulunta ba so da ya ga musulunci sai ya ga musulunci inda yayi daban inda su musulmi suka yi daban to kuma lalle in ka duba haka ne yawan ka dubi daga in ka dubi rayuwar da musulmi ba sai mun yi magana ba kowa ya san me yake faruwa a cikin duniyar musulmi to muna fatan Allah subhanahu wataala ya farkar da mu daga bacci da ake ciki mu farka mu komo zuwa ga musulunci mu komo zuwa ga shi manzon Allah da sakon da yazo mana shi wannan shine zai daukaka ainihin darajar mu ya dawo da martaban mu kaga a wannan kasa bandan na Faransa ga irin cin mutunci da aka yi wa musulunci a wannan kasa na yanda wayin su kafirai azzalimai makiya Allah da manzo suka shirya film na batanci su suna ganin su bata shi'a ne ko su bata malam da wannan harka ba san cewa malam alami ne na addini ba ya zama alamin addini ba ma a wannan kasan ba a duniya sun yi film wanda suka samu wani katam arne makiyin Allah mashayin giya suka nada mishi rawani da abaya da ma ainihin ihrami suka sa mishi wai yana a matsayin malam sai gashi yana shan giya da wata mata
ta rungume shi. Wanda an ka tambaya rawani alamin menene? Arabin musulunci ne. A baya alami na wane ne? Na musulunci ne. Ihrami na wane ne? Duka musulunci ne. Kaga sai zama su suna ganin za su wulakanta malam ne su kaskantar da malam sai zama ba haka bane. Malam yana alamta addini, da haka sai zama addinin da mun suke fada da shi sai Allah ya tona musu asiri. Wanda mun tabbatar da cewa da sanin gwamnatin kasar nan ne sojoji suka ba da miliyoyin kudade domin ai wannan fim din na batanci su nuna cewa malam da harka islamiya kungiya ce ta ta'adda. To Allah ya fi su wa makaru wa makarallah wallahu khairul makirin. Allah yana cewa innal ladzina kafaru sayunfiquna amwalahum, haka ne ko, la yusaddu an sabilillah, su kafirai za su fitar da kudade su kashe kudade miliyoyi domin su yi toshiya su kange mutane ga fahimtar hakikanin musulunci. Amma duk abin da suka kashe da sa'ayin da za su yi zai zama asara ne akan su duniya da lahira. To haka ba muna tabbatarwa Buhari da gwamnatinsa ko sojoji duk abin da za ku yi na ku bata malam wallahi za ku yi ta yi ne ku yi ku kashe miliyoyin kudade ku yi asara 10 da 10 sannan ku koma lahira kuna tababbu. Abin da yake a kanku wanda za mu yi magana in kuna da hankali shi ne ku komo ku tuba wa Allah, ku san cewa kun taɓa bawan Allah ne. Kuma Allah ya ce man adali waliyan faƙad azantu bil har, ku komo ku ƙanƙan da kai ku tuba wa Allah ku saki malam da iyalinsa da ma dukkan sauran ƴan uwa. Abinda kuka yi mishi zalunci ne ku roƙe shi gafara, ku roƙi Allah gafara. In ko ba haka ba to za ku taɓe duniya da lahira. A nan duniya ku kaskanta ku wulakanta kamar yadda kuke gani mulkinku ba zai taɓa zamowa daidai ba, ba za ku taɓa ganin alkhairi a mulkinku ba. Sannan kuma a lahira a koma zuwa kaskanta zuwa ga kaskanci da wulakanci da azaba. Allah ya tsare mu. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad وآل محمد اللهم صل